My brother here, Chama another country, Chama Sumdwehini, Alahaji Manaf Walker, Sistana Aja Shamima, regional coordinator, Zungu Kokos, Alaji Naziru, Aja Omen organizer, Sistana, Better Half, Honorable, Honorable Maknaza, Besuna Aja Amina Maknaza, Ale Karakia Iki. Amen. Yo, the sisters, that's the last look of parade by Anna. But Ale Kia Kuduka. Amen. Aja Fatida, big sister na. Manya Nekizamba, you can not get a coup. Vice Chairman, another Sora Executive Sina. Chairman, I was so east. Chairman, Alabi Kila, Ale Karakia Ika. Kanako Karisu say, Jinikana Tabasa. I've been a Nimakinam. Ezu. Eza. Nimaganana, Magana. Gudani, ko biu da rabi. Kunga mwi late. Late mushine muwa muna buga base to base. Need a chama another team una. Mun stop ni muka zona muzo mugaida kumu. Kuma mu continue base to base mu. Mungo de su say. Ama magana na nake da shishine. Ya NDC. Ayam kuri aiki na kamu. Wani aiki ni. Aiki nam aiki mi sauki ne mungani. Misali muna ke zaman angaduka ache mu 50 ni. I mu 200 ko. Ama ache muna ke angaduka mu 50. His Excellency John Dramani Mahama na nema vote 80. Ache ya win election. Muna ke nanga mu 50 muka vote mea ya win. Domba mukai 80 bako. Ya kumada muneme 30 mukara kanko. To 30 na muta ni biuni. 30 na kashi biuni na farko sune wanda suka cewo shekara ngani na gaji NDC da MPP duka gudani saboda shi ban vote shekara nga kashi guda kenan kashi na biu wanda garin Allah waye shi da Baumiya suna ce kon lafiya kon lafiya ko kuwa wanda garin Allah waye shi da Kufado suna ci abinci tare tankan me shi yayi karfi cikin MPP kenan ko to wannan mutun nan abokin ka ne duk da karfin shugaban Akufado ko cikin MPP ya da kai ka samu wannan bawan Allah ko wannan mutum 7 December ya vote a yanzu ko a yanzu na farko kenan na biyu kan ne mu na ce NDC MPP guda oh ranan nan dina gaji ban vote in abokin ka ne ya da kai ka samu hankalin shi ranan nan shi ya zama number 1 wurin vote nan ya vote ma NDC a yanzu da mu yan NDC mu yi wanga aiki 30 na muke neman mu kara mu 18 nan mu same shi mu 15 na in kowa ya samu guda mu samu 100 kenan don mama ya samu 80 ya win har da gyara 20 ko ba haka ba insha Allah jama'a ku taba amma in muka tashi in muka ganda MPP sai mu ce ke MPP kuna mameshi siya kuna mameshi zagi kun bar gari a zafi Allah tambaye ku Allah ai kaza ko da meshi na son ya zo yanda kake mai magana ga ya zo eh zuwa eh zu da meshi yace ba mu vote MPP da NDC gurani eh kai shemu da vote ka vote gudan nan mi damu da shi wuce da shi muka haka mun samu vote meshi ah saboda shi mu ya NDC mu yankuri ya MPP nan da yawan su sun yada kaman gari yayi zafi Akufado da Baumiya sun bitre su saboda shi shekaran ga suna Allah Allah suna tunani ko su sake ankale su mutun da ke tunani ya sake ankale shi in kazo kana zagin shi kana mai yada yana gari yayi zafi ya zo ya vote maka eh zuwa saboda shi yayin da sini abin da nake da shi kawai in bagu kenan kafin wuce ya MPP dai wasu ne su vote muna amma yana fito ga mu da kanmu yanda muke yi ba mu bude hannunmu mu tarbe su ba siya muke musu in kana ma mutum siya ya zo ya kara kanka ah number muke so ku yankuri number dai wobe ba ta miya da number ake cin presidential as for parliamentary ko da gudani kaya kaci amma presidential muna so numbers mu yayyawa akan haka mun na kai ma ya MPP siya mun na ke ce ho ku wuce da vote su guda mu yankuri daga yau sauran bakwai biyu in ka san wani MPP cikin dakin ka
aiki na kan ka ya dake ka sake me shi in ka san wani MPP cikin gidanka ka yi hakuri ya dake ka sake me shi yana house to house chace oh gidan gare ka ku shiga MPP zallani ah ka taba ga NDC ya te wurin NDC ya dai campaign ana neman ya MPP nan na ta campaign na Allah an samu hankali su kunna ke hana mu shiga shigan nan ba ku kawo mun alhairi wurin na gidan da ya zama MPP zallan wurin mai kamar da mu shiga mu te mu yi campaign la Allah sun goma ni mun samu guda ko biyu cikin dandama da jama'a ake campaign so ayan kuri ayawa so is ba guda opponent o ezu ayawa so is ba guda opponent amma kuna da candidate candidate guda kuka sani yau NDC na zuwa power lokacin na NDC da zuwa power lokacin na wani ke tunani where they is getting blouse kunza ma opposition MP kube da pabe da government in power maknaza na wala honorable chairman na wala ayawa so na ba party mu power muna fama muna godogodo mu mu yana da mu mu kawo ayawa so na da ayawa so east yau na party mu ke zuwa power yanzu hankali kuwa suke musu waistcoat and blouse ezu kuyankuri skirt and blouse be faban kowa Don mama where do you cancel betting tax? Don mama where you cancel e-levy? Don mama where you cancel baller tax? Ah, don mama there is my office ka where you cancel abin bani. Parliament da kawo sannan ayi ashari wannan abubuwa. In ba ku ba don mama MPs da yawa ba. Ya da ayi ashari betting tax. Ya da ayi ashari COVID tax. Taxes in the damu mun ga duka. Don mama be da MPs da yawa parliament. Yada ya samu a shadow ranga gugu duka so ku yau kuri wasu mu albarkatin honorable maknaza wasu mu muka doki muka win primary su mu ayawa turn off da shi ezu eza gaskiya shi guda ne 2016 da nake zuwa contest 2015 albarkatin wasu ayyukan na honorable maknaza yayi kan wannan wasu mu muka sai kai muka yi campaign yau mu muka zo muka zama MP ya bongo ni azama dole mutane ayawa so east in ga muku wani abu da kafin zama kogobe honorable maknaza ce ya te gara ku ba honorable maknaza da wani daban NDC yazo kan sarauta NDC yazo kan sarauta abubuwan na honorable maknaza ya farko lokacin na NDC na kan power da ba NDC power ya yi godogodo na shi kamar yadda ni nazo na iske su ba party mu power muke wahalan ga gobe nan lesa NDC ya zo power abin honorable maknaza ya farko ya yi da yawan shi ku ji wani magana yau ku duba hanyoyin ayawa so east inda yi magana wasu na zama oh ya aka yi ayawa so north aka yi hanya maknaza bai bar hanya ayawa so east ba albarkatin committee na rose committee shi yasa aka yi hanyoyin ayawa so north ana mu maknaza ba shi kan rose committee haki na ni rose committee ayi unguwa na ba ana mu maknaza kan rose committee kuna tamaa da NDC ke power yau da hanyoyin aka wa su isin gaba yi ba ayi ina jira ku fado yake ba ni ma ba ina gidan ba mu yake ba tin ayawa so yi ba Osun na so mutanin nima don me sa ba su ba ran gara city cikin ayawa so is ba sure ina gidan akufado ba nima ba ina gidan baumia ba ayawa so cikin ayawa so is ngaba osun na so ku don me sa ba su ba ran gara hanyoyin unguwan ku ba she yau me she zo sai ce we su ke so ku ku vote musu ezu yau kuri me hankali ba me magana da yawa me hankali ba me magana da yawa ayawa so is ba mu da one party mu yan sango gaskiya ni ba mu da one party sai NDC yana mini mu yan siyasa ko an baka 1 minute in ka fara an baka duwa ba ka te 20 minutes amma saboda ako senior brothers ina nan kuma ba lokaci mu ma muna buga wa wurin so that is in time ana alhaji manaf waka da vice chairman ana alhaji muhammad awad damu roko manya mu kan ni su ni bai kamar da mu zo mu ce damu huce ba amma mun roko su
suka ba mu hanya mu yi magana don mu ma muroko hanya mu te mu continue aiki mu kuma gobe da safe muna da woko kuma da muke yi kullu woko gana duka daga yawa so north sai yawa so east ba wani conference na jetkin gana ke work every Sunday sai dai anya wa so north da yawa so east. On this note, muna gode ma bakuna na kuma zo katanye mu sister na aja shamima na sam da house kamar da kinanga wannan na nuna kaman wuri mambo bi polyclinic ga gaifeki wuri ki ga tashi unguwan ki kike na zuwele mungode kwarai mungode jama'a ku tsaya saka da alkhairi jama'a ku tsaya assalamu alaikum assalamu alaikum.